To, salamu alaikum, barkamu da kasancewa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku a cikin wannan channel ɗin tamu. Yau shirin namu ya yi duba ne akan fyaɗe. Menene yake janyo fyaɗe? To, za mu shiga cikin shirin a yanzu mu kawo muku shawarwari da kuma wasu daga cikin dalilan da suke janyo fyaɗe. To, menene fyaɗe? Fyaɗe dai yana nufin lalata da mutum ba tare da yardarsa ba don an fi ƙarfinsa. Wannan laifi ne ga kowace al'umma kuma tana da matuƙar muni. Akwai dalilai da dama waɗanda suke janyo fyaɗe. Wasu daga ciki suna daga cikin ɗabi'un mutum, al'umma ko kuma yanayi. Ga wasu daga cikin abubuwan da ke haddasa fyaɗe. Na ɗaya, rashin tarbiyya ko ladabi. Mutanen da ba su da kyakkyawar tarbiyya ko ladabi da rashin tunani mai kyau akan wasu sukan haddasa fyaɗe a tsakaninsu. Sha'awa mara kima, sexual desire without control. Mutum yana iya jin sha'awa, amma idan bai sarrafa kansa ba yana iya aikata fyaɗe. Sai kuma shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi. Wasu suna aikata fyaɗe a yanayin da suke ciki na maye saboda rashin cikakken tunani da kuma ɗaukar mataki wanda yake ba a cikin hankalinsu ba. Na huɗu, nuna iko ko mulkin mallaka, power and control. A wasu lokutan fyaɗe ba wai sai da sha'awa ba ne, sai don cikin iko ko kuma a ƙuntatawa mutum, musamman a lokacin rikici ko yaƙi. Na biyar kuma, yanayi ko kusanci mara kyau. Misali, zama guri ɗaya da wanda ba halal ba ko rashin tsaftar zamantakewa. Zama da mutum marar halacci ba tare da kariya ba yana iya janyo rashin ɗa'a. Wannan ba yana nufin wanda aka yi wa laifi ba ne, amma yana nuni da muhimmancin kariya da tsaftar tarbiyya. Na shida, rashin hukunci mai tsanani. Idan babu tsatstsauran hukunci ko bin tarbiyyar al'umma, masu laifi sukan ga ba za su fuskanci matsala ba. Idan har sun aikata wannan fyaɗe, to za su iya aikatawa ga duk wanda suke so. Na bakwai kuma, wasanni da fina-finai na lalata, pornography. Kallon fina-finai marasa kyau sukan iya gurɓata tunanin mutum, yakan iya ɗauka cewa hakan ɗabi'a ce wadda kuma kowa yake so. To, wannan kenan. Idan kana son ƙarin bayani akan yadda za a hana fyaɗe, abin da mutum zai yi idan an yi masa fyaɗe da dai sauransu, ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ɗin tamu mai albarka. Ina buƙatar subscription ɗinku idan wannan shine zuwanku na farko a wannan channel ɗin tamu. Sai an jima.